Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aliyu Aliyu, producer na shirin Bakar Dabi'a. Da yawa mun samu ƙorafe-ƙorafe daga al'umma akan cewa ba san lokacin da ake sakin wannan fim ba. To, a zahirin gaskiya wannan sabon shiri mai suna Bakar Dabi'a muna sakinsa ne a YouTube channel ɗin mai suna AA Wudil TV. A duk ranar Talata da misalin karfe 9. Saboda haka a duk lokacin da kuka shiga wannan channel ku rika yin subscribe tare da danna kararrawa. Da mun ɗora shirin za ku ga YouTube sun yi alatin. Mun gode da kasancewa da mu a kodayaushe. Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara mu jefarta. Salma! Me wai? Ya kamata ki tsaya ki dakace ne ki ji abin da sakon da na zo miki da shi. Ba wai ki dinga faɗa ba. Na ce ka daina zuwa inda nake. Na ce ka rabu da ni, Na san ba zai wuce magana soyayya ba. Na ce ba na son ka. Ai iya da kyau ki tsaya ki fuskanci irin sakon da na zo miki da shi. Da an samu maslaha tsakanina da ke. Na san ba zai wuce. A ce kana so na ba. Wannan shine karo na uku fa da nace ka daina zuwa inda nake. Ai iya da kyau ki tsaya ki fuskanci irin sakon da na zo miki da shi. Ba na buƙatar in ƙara ganin ka. Idan ma za ka yi maganar cewar Allah ne ya dora maka kaddarar suna. Saboda haka kai gaggawar roƙar Ubangiji ya cire maka san da yake cikin raina. Saboda ba za ka samu abin da kake so ba. A ji na gaya maka. Salma, an daga ta mana. Ya kamata ki tsaya ki saurare ko da ba za ki amince da abin da nake nufi. Ku zo da kanku ku buɗe kunnanku, bakar ɗabi'a babu kyawu gwara mu jefarta. To ga wasu ƙwararrun teloli da suka yi fice wajen ɗinkawa amare da kuma 'yan mata ɗinkuna design kamar irin su riga da skirt, riga da zani, buba, abaya. Kai abin dai sai Allah san barka duka dai a wannan shagon kuma samari ba a bar ku a baya ba, maza ku hanzarta ku ka design irin naku na 'yan kwalisa. Dinki muna nan muna ta bala'i, muna aiki a shagon dinki, ogana yana ta bala'i dan ina da keke a daki, tsaya ku ji ni kowane dinki. A kuma dai wannan shagon suna sai da uniform na 'yan makaranta farashin sauki, a kuma ɗinka maka a wannan shagon babu je ka dawo. Za ku iya samun wannan shagon a cikin karamar hukumar Wudil kusa da kofar Kara ta cikin gari kusa da inda lashe mage, ko kuma ku tuntube mu a lambar waya kamar
haka. Dan ni dinki na da kuke gani fa wallahi Allah is very special. Sannan mafati na ma Aisha Hafsa ga mai da yarinyar Masha. Hollandis super dan ba sa dinka yar gada galli. Bana yan tokin ba kananan shadda masu tsada ne irin na bamalli. Me shayi biredi sannan ka kada mun kwai. Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara. Karkaru da duniya, kuko daɗin dukiya, karkabi son zuciyar ka zam abincin hawiya. Ɗan uwa. Ga mutane na gaban To taimako gurin Alhaji Salim kuma kuke tunanin zai taimaka muku? insha Allah. Da Allah taimaka mana lasifika ne aka dauke mana injin mu a masallaci. To lalle ba ku san wai Alhaji Sani ba. A dai taimaka mana. A to ba matsala barin kira shi ku ji daga bakin sa amma na san dai ba tabbas ku samu. Amma ni bari mu magana. To shi kenan. Bari mu magana mu ko Allah zai sa dace. Madalla yawa. Ina kiran ku zo da kanku ku buɗe kunnanku. Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara mu jefarta. ‘Ya'yan alhaji kanan alhaji matar. So alhamdulillah na ji daɗin kasancewar ku a nan gabaki ɗaya. Dama na tara ku ne na muku wata nasiha saboda ku sani fa yanzu girma kuke kuma rayuwar nan mutuwa ake kuma ba ta jiran kowa kuma ba sallama take yi sannan duba da batutuwan ku da kuke ta damuna da shi a baku kuɗaɗe ku je ku kashe to alhamdulillah zan yi tunani a kai kuma za a ba ku wannan kuɗin duk da alhamdulillah ga Faisal ma ya dawo shi ma zai shiga cikin ku za a bashi wannan kuɗaɗen amma ina mai gargaɗin ku idan an ba ku kuɗaɗen nan ku kashe su ta hanyar da ya dace ku yi kasuwancin ta inda ya dace ina fata kuna ji na ku insha Allah Alhaji yauwa alhamdulillah Alhaji shikenan ma mu ta faɗa ta sa shikenan ko mu ayyata ta ƙare ga Allah sha ka bari mana kuɗin masu zo mana tukunna ka fara wannan maganganun a mu dai Alhaji godiya miki kuma Allah ya sa idan ka bamu wannan din gaba ma ka ƙara mana to Alhaji kamar nawa ma kake ganin zamu samu kenan to na yi tunani na ba ku wannan ku miliyan ɗaiɗai to amma na sake nazari a kai saboda yanzu dai kowannen ku zan bashi naira 200,000 ai ina tunanin ya ishe ku ko? Haba Alhaji ya daga kan naira miliyan 1 za kuma ka dawo 100,000 ai idan ba ka kara musu ba ai ba za ka rage musu ba Alhaji ita kanta miliyan 1 idan ka ba su mecece ba wani abu bace a wannan kasuwancin da muke cike na yanzu na wannan zamanin amma fa Alhaji ka duba magana yabba alhamdulillah to Alhaji dai yana nan fitowa apa abin da kuke ni kuma Allah ran annabi ko sai ni ku wani wanda ku sai gidan Allah sani ai yake da bari mu gani Allah tare shi Allah ta aika sa abin da ke ne an ce wai kun ta kwanda shi karkaru illa su suke ne mana bakin naka karkabi son zuciyar ka an sace lafiyar masallaci ne suka zo gurin ka ne mutum ne ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka Iliya laga Allah ina tunanin kamar ba kai musu bayanin yadda nake bane ai Alhaji ba irin bayanin da ban musu ba sai ka dage akan sai an sanar da kai ka zo to tun da Allah ya kawo ka sai kai musu bayani da bakin ka ko sa ka gamsuwa ai Iliya ya karanta mu komai kuma alhamdulillah ni na ji daɗin sace injin masallacin nan da aka yi na ji daɗin sace injin nan da aka Iliya ta ya za a yi a ce dan an sace inji a zo gurinmu neman tallafi
To wai Iliya, mu ne muka sace injin nan ne? Mu ne muka sace shi ne? Ba mu bane. Asali ma mu ba ma zuwa sallah wannan masallacin. Asali ma ni fa masallacin nan ba zuwan sa nake ba. Ni a daki nake yin sallah. Ni ma nan shaida ne. Saboda haka ni ba zan iya bada wani tallafi ba. Dukiyata ta wace ta iyali na shi. Wani bangaren kuma sai ni. Wannan haka yake da. Saboda haka dukiyata ba ta taimako waje. Ba na sanar da shi kawai taurin kai na irin na yamu gwada. Saboda haka ku je ku nemi inda za ku nemi tallafi. A'a. Taimaka mana Alhaji. Abinda nake so da ku, Alhaji magana ɗaya yake. Wannan haka yake ba zai taimaka ba kawai ku yi haƙuri. Kun riga kun san Alhaji Allah ya baka arziki ka taimaka mana. Ai alhamdulillah na ji daɗi da kace Allah. Kaga kenan ba ku ne kuka bani ba. Shine. Saboda haka ni dukiyata Iliya ta wace ta iyali na ce. Kwarai da gaske. Wannan haka kuma wani bangaren sai kai. Wani bangaren sai kuma. Alhaji inji fa za a siyar da lasfika. To wannan dai Iliya dai shine karshen magana. Dukiyata ba ta taimako bace. Kada ba ku ni dukiyata ta wace da ta iyali na sai ba da Allah. Masallacin da ni da ba zuwan sa nake. Da ma na faɗa mu. Ba zuwan sa nake. Ko ka gani ga yana sai ku yi hakuri. Kaga ma saboda tsabar raina ya ɓaci ma kofar ma ta kulle kanta. Ka gani yanzu Iliya ni baran shiga. To shikenan Alhaji ba matsala. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba. Magana ta kare don kaje daga bakin sa ai kun yadda ko? Ko talaka makamiya. Kaga kawo bana. Duk abubuwan da yake faruwa fa ni kaina na san me nake. Ko naira ba zan kara musu. Su idan an ba su ruwan su ne su je su tattala su ya kai adadin da ya kamata su yi alfahari da su a kasuwarsu. Amma Alhaji ya kamata ka ƙara musu kuɗin nan. Domin ka bala. Ni ba na san me nake. Yana kuɗinka. Saboda haka ba na buƙatar wani zance. Hajiya, ni fita ma zan yi. To Alhaji da lafiya Allah ya tsare. ‘Ya'yan Alhaji, ƙanan Alhaji, matar Alhaji sun ɗauke duniya su manta lashira bakar ɗabi'a su kai ɗaukawa. Bakar ɗabi'a babu kyau. To jama'a albishirinku ga wani ƙayataccen shago mai suna Fulani Electrical. Wani shago ne da ya yi fice wajen kawo muku kayan electrical kamar irinsu cold wire, electrical store, kilifa, socket, glove da kuma lamfoda, dukkanin su farashin sauki. A kuma dai wannan shagon suna yin POS ka turo ko kuma a tura maka, babu walawala ba kuma walle duka za ku iya samun su a jihar Kano cikin karamar hukumar Wudil daidai titin Utai kusa da babban asibiti. Za ku ga symbol ɗinmu kamar haka, ko kuma ku tuntube mu a lambar waya kamar haka 081 67 77 72 40 ko kuma 070 46 08 90 82. Muna jiran ku kwastoma. Bakar ɗabi'a babu kyawun gwara. Wani Hajiya ya na ji ki shiru ne, ina muka tsaya da maganar mu. Ka ga yanzu ka tashi ka bi shi. Idan ka je ka dawo mai magana na sai zirin ka yake yi. Sun daina kairi suna ta sharri suna ta makirci. Ina gaya muku gudun ga kairi bakar ɗabi'a gwara ku kyale ta. Gaskiya ban ga kowa ba, ina tunanin ba kowa da sun tafi. Oke sun tafi. Wai yanzu dan Allah dan Annabi duk irin kuɗin da tsohon nan yake da shi amma ya rasa nawa zai ba mu sai 200. Ko ni gaskiya kuɗin nan Allah ya sani sun mun kaɗan. Ni wallahi ko wiwi zan sa ta 200 wallahi ni ta mun kaɗan. Wiwi fa 200 fa gaskiya mun da ita. Haka dai wani ai da ma haka nan dai wani wiwi. To ni Allah na tuba astagfirullah ko takalmi zan siya ai abin da zai za a bani yayi min kaɗan wallahi.
wai takalmi. Guda mun mata an banna kayan kale-kale mai kuke. Kaga dama can ba ƙwara ni a jikina zan saka maka yadda za ka ƙara da shi a jikin mata da kuma mawiwinka. Ke? Kin san Allah? Kai dinga hau. Ni za ki ga wannan bakan magana wallahi zan balla ji wallahi. To ba sai ka babballa ba tun daga. Kana ganin wannan ran kana burashin kunya ko? Ni gaskiya gwaran karba abin da na samu saboda kan na zo ne bi babu. To, dan me da mutuwar zuciyar da. Kai fa dama na fahimci kana ɗaya daga cikin munafukan cikin mu fa. Kaga ka rabu da shi, ka bar shi. Yana tare da mu. Komai da komai da shi zamu yi. Ko ba gaskiya ba, komai da shi zamu yi. Kun ga ba ma haka ba. Ni yanzu akwai dama wata magana da ke so mu. Saboda haka ku matso ku ci. Sun daina kairi suna ta sharri suna ta makirci. Ina ga ya muku gudun ga kairi bakar ɗabi'a. Iliya, filayen nan da muka je muka gani da gonakin nan da zaka siya. Allah ya sun yi. Saboda suna da girma sosai. Ai Iliya suna da girma wannan filayen sosai. Wadda za su ba da ma'ana matuƙa. Gaskiya ne. Kuma sannan Alhaji lokacin da muka tauna so ake mun biya ta gidan malamin mu a kai masa gaisuwa. Saboda karamin ɗansa ne rasu. Iliya, ni ne na kashe yaran? Ai gani wai kawai ne ya dace a ce ka je kai masa gaisuwa Alhaji. Ai wato Iliya yana faɗa maka. A wannan lokacin gaba ɗaya mutanen garin nan yanda suka ɗauke ni Iliya bayan da kake tunani bane. Kwarai da gaske na sani. Yawwa, saboda haka waɗannan mutanen da kake gani ba mutanen arziki bane. Shi yasa nake rayuwa ta ni kadai. Kwarai ku aku gashi ba abin da ya dame ka. A'a to kuma kai wannan haka yake Alhaji. So wai muni Alhaji a maganar wannan zaman kotun da ake yi ne. Ai Iliya, na sa ka tashi zaune ko? Ai kwara ma an tashi in faɗa maka yadda abin yake. Gaskiya ne. Iliya su dukiya da kake gani babu abin da ba sa yi. Gaskiya ne. Ai tuni kuɗi ne suka gama komai. Yanzu magana ta mutu. Yo kuma? Gaskiya Alhaji fa kai na daban ne. Ai magana ta riga ta ƙare ai. Gaskiya shi yasa Alhaji kake burge ni. Yanzu da a ce kana taimakon nan fa duk wannan abubuwan da ba za ka same su. Yo Iliya rama ina zan tara wannan kuɗin. In ban yi haka ba Iliya ta ya zan tara wannan maƙudan kuɗaɗen. Wai sai ka ji ana wa filin magada, filin waye, filin. A nan kun zan wuta mukutar sunana abar Ramadana abokin angon. Assalamu alaikum jama'a, ina yan mata yan kwalisa masu son firge samarin su. To ga dama ta samu, shagon Bashir a rana sai da ingantattun mayuka domin gyaran fata. Bai tsaya iya nan ba, yana sai da pampers na yara da kuma turarurruka domin feshewa zuwa gurin yan mata da kuma takankuna na mata. Bai tsaya iya nan ba, akwai mayukan shafawa masu kyau masu kanshi. Shagon Bashir Arha, design takalma masu kyau masu kwari. Na maza da kuma na mata, kada ku bari a baku labari wannan kayataccen shago. Ina yan mata da zawarawa da matan aure, ku hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin siyan dogayen riguna na mata. Ina matar auren da take so ta hana mai gidanta fita, to ta hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin zaɓar hajarta. Wannan mayukan da kuke gani ba sa lalata fata, suna sa fata ta kyau ta laushi. Ke ma mai jego, ke ma ba a barki a baya ba, akwai rigunan jarirai, wannan ta maza ce ga kuma ta mata, dukkanin su farahin sauki. Jama'a suna na kamar yadda muka sani, hakan da shi a hamba sai na sai ya tsaya ba, yana cikin da su kyawawa masu kyau mari da dukkan kama su birge yan matan su da ƙananan kaya. Wanka na ketare na yau gani da shagon Bashir Arha za ku samu riguna da wanduna kyawawa da tafi masu inganci masu ƙarfi wanda za ku daɗe kuna mora cikin farashi mai sauƙi a wuce ya haɗa wannan kayan. Za ku iya samun ma jihar Kano cikin karamar hukumar Wudil, ƙofar kira ta cikin gari kusa da ɗan Wudil mai downloading, ko kuma ku tuntube mu a wannan lambar waya kamar haka 070 37 07 8855 ko kuma 090 14 15 78 57. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aliyu Aliyu, producer na shirin bakar dakiya. Da yawa mun samu korafe-korafe daga al'umma akan cewa ba san lokacin da ake sakin wannan fim ba. To,
a zahirin gaskiya wannan sabon shiri mai suna bakar tafiya muna sakin sa ne a YouTube channel din mai suna AA Wudil TV a duk ranar talata da misalin karfe 9 saboda haka a duk lokacin da kuka shiga wannan channel ku rika yin subscribe tare da danna kararrawa da mun tsora shirin za ku ga YouTube sun yi alatin mun gode da kasancewa da mu a kodayaushe